ka roki Allah to maudu'in suratul rahman kenan to fa bi ayyi ala'i rabbika tukazzibani shin daga ni'imomin ubangiji wanne ne kuke karyatawa? Babu ko guda ba za mu ai kai hakuri wallahi ma asabir ai Allah na tare da mai hakuri. To yanzu alhaji abinda nake so da kai dije na zauna ne mata wannan nasiha daga farko har ƙarshe wani kuwa ta tsaya kuma ta fahimce ni wallahi daidai da rana ɗaya daga wannan rana ba ta sake ta da hankalinta ba. To kai ma ina so ka dinga amfani da hikima da basira saboda su waɗannan mata da ka gani sai da lallashi kuma in ba su aifa mu abokan tarayya ne wanda Allah ya haɗa mu da su wanda za mu tare mu zauna lafiya. To duk wani sirri tsakaninka da shi ina za a ce wani abu ya dame ta bai dame ka ba? Wallahi ya dame shi. Ai inda kake gani na kowane lokaci a dama nake na tuna ta sai in ji in dai wannan ne matsala in dai wannan ne matsala kaga wannan hikimar da ni amfani da ita to ita za ka je ka zauna ka jawo hankalinta kai mata bayani ka nuna mata kauli da ba'adi duk abubuwan da shari'a ta kindaya na haƙuri ku tura al'amuran ku ga Allah ku rabu da kowa. Ka tuna mu wani abu yanzu adalla wannan magana da ka gaya min ta ja yanzu a kudin lokaci zan rika kiranta da daddare mu rika tashi muna roƙon Allah akan wannan hidimomi namu kuma dinga cin alale. A'a alal magana alal hutu naka ne mai sauki ne saboda ka faɗo abin da ke damuna magana alalali aje shi ba iyali na a gida yanzu ka faɗo wata magana da ke damuna yanzu ka fahimce ni? Na fahimce ka alaji. To alhamdulillah abin da yasa ka ji na sawo alala a ciki ai duk cutuka da kaga suna damuwa mu kana tunanin akwai wata yin waje gargajiya da muka bari ka ji an ce mutum ya ci dan wake ko ka ji an ce mutum ya ci zogale ko ka ji an ce mutum ya ci rama yaran yanzu duk yawanci ba a san su ba mu muna ganin gata ne wai ka koma kana cin abincin turawa a bayan da wannan hikima da Allah ya maka ci duk abincin da ga Allah ya mana wallahi akwai basira da hikima a cikin ka gaskiya akwai basira nan akwai basira ko akwai basira ci gaba da ci za ka samu basira sosai ni zan lalaba to a'a ayar wannan so to shawara ka ga ka walita ni yanzu zuwa nake sai samu ma amaryata abin da ka gaya mun haka zan zauna ni da ita bi ba wani abin da boye mata sannan in zaka shiga gida kaga irin waɗannan ayaba da su lemu da sauransu kai dama na lura da kai waɗannan abubuwan ka san akwai hikima a kai akan wannan abu in dai dan abu ne dan kwara irin wanda zai dan mai da jini Allah ba na wasa kana nan Allah ba amma ina DJ na'am ka kai matsaya a ba tsaya a ciki dan ka kai matsaya kaga zaka jawo ni mai gida abinda nake so na gama mishi nasiha gaba daya baka ji kunyata mu? To ka ga inda kuke cutar kanku ke. Ba gane cutar kai ba ai ya kamata aboki ka dan wuce sai kai wannan idan ba kai. Sannan sai in nuna maka ina kaunanta a waje in dawo gida sannan ai abin da kawai dace. Kullun canza sai mu ce to ana neman wata. To ka gani ko? Ana haka. Ai da magana. Ma da in ga wasa da dariya to. Yawa. Ko ne zan mu. Kaga abin da na ga. Na gode wallahi. Ka ji abin da na ga. Alhamdulillah wallahi na gode. Allah. Insha Allah ba na san wani abu wallahi yarinya ce mai fadinta wannan yarinya gaskiya ne kuma ni hankalinta na duba tana da shi wallahi in mata nasiha an gama da shi to ni bari da na hoto duk da yake suna ne bari da raka cikin san shi yana da kyau zaki bashi zaki bashi 1 minute to shikenan na'am 1 minute ai kuma ni ya tara nan ba mako ka gaishe su to ba da ma to ka gaishe su a minti da ya cika ya cika to Allah zama da ci wannan yarinya Allah da ya shi albarka ba ku zama lafiya yawwa ina ta zai zama yarinya sannu sannu yawwa magana to madalla na gode an sha rana ko ba balle ma sai da ne biye biye maimakon ki ce ma mu zo a
Bismillah. Sai ki ce mu zo ai. Ai wannan ba zan jira in ce ku zo ba. Ya ishe ni. Ya ishe ni. Kuna nan dai lafiya ko? Lafiya kalau wallahi. Ba dai wata matsala. Ba komai. Kuma dalla. Kin ga in kin ga nayi irin wannan zuwa. Ba so nike ya san ma na zo bane. Wannan magana ne sirri ne na tsakani na da ke. Na ya da uwarta. Kin gane ai. Yawwa saboda haka ba dole bane sai ya san na zo. To shikenan. Amma yanzu wancan abin da na kawo miki kin yi amfani da shi? Mana yi amfani da shi. Bai dai gane ba. Amma ina ta jin tsoro na ga dai ya canza min bayan da yake mun. Kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Ba dai ni na haife shi ba. Bari in gaya miki. Ki kwantar da hankalinki ki zamanki. Duk ko motsi wallahi bai isa yayi ba sai na gaya mishi. In dai game da ke ne to kar ki ji komi. Ke ko kishiya ba za ta shigo gidan nan ba. Dama umma abin da nake jin tsoro. Kar ki ji komi. To shikenan. Ko kishiya in dai matsawan ina da raye to ba za ta zo nan gidan ba. To shikenan. Da irin wannan biyayyan da kike mun kishiya ba ta da wuri a nan gidan. To umma. Ai ɗana ne ni na haife shi. Kin gane? Saboda hakan nan ki kwantar da hankalinki. To shikenan. Ni kawai abin da nake so, abin da na gaya miki ki yi. To shikenan. Sai kuma wani abin da yake damuna. Kuma dole sai da ke za ki taimaka min fa. Kin ga in ya je gida? To in dai magana aka ce miki na masu gidan rana ne wata kuɗi kenan. To ni ba a yi da ni. Daga shi sai tsohon shi. Ke dai ba shi dai a kawo min dan biredi, dan siyo wancan a kawo. Amma in ya shafi kuɗi, to mu mata kawai sun mai da mu ba mu san darajar kuɗi ba. Ba mu san amfanin su ba. To shi ne nake so. Ke kin fi son kayan marmari? Yo ai ni ma ina da yar bukata irin tamu ta tsofaffi. Yanzu ko dan miyan nan nayi na kuka na dan zubo na kawo miki ki a ci girki ki ji irin na tsofaffi ai. Ko ba haka ba? To da Allah ki mishi magana ni ma dai in kin ga da dan faraga wadata haka sai ki gaya mishi ki ce to ka dan san ma umma mana. Ita ma tana da yan bukatu. To insha Allah mai magana ai malam mai saukin kai. Yarinya Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Kuma ga wannan ga shirke kin ga wannan ba shi kaɗai ba ke ma kanki zai taimaka miki wannan tare da ke da shi za ku ci a abinci za ki barbaɗa ku ci tare in ruwa ne kika tabbatar ba zai gane ba ki barbaɗa shi a ciki ku sha tare ke ma zai taimaka miki tsari ne na musamman tsari ne sosai wannan kina ji kar ki yi wasa da shi kar ki yi wasa da wannan to madalla na gode Allah ya miki albarka Allah ya saka muku da alheri Allah ya ba ku zama lafiya yarinya kenan yarinya yar albarka yawa bana ce ki gaishe shi ba tunda ban ma sanya san na shigo sai an jima na barki lafiya yawwa madalla a koma abinki koma abinki na gode to na gode abin da nake so in gaya miki don na kira ki a matsayin ki na matana in gaya miki gaskiya bana ba zan yi noma ba subhanallahi ba za ka yi noma ba ba zan yi ba to mai gida idan ba kai noma ba me za mu ci noman ba sai da kuɗi ba ni a matsayina na ma'aikacin gwamnati na yi ritaya yau ina wata 6 ba kwabo ba fansho ba gratuity ba kome to mai gida ka ce ba za ka yi noma ba kai ba aikin nan kake yi ba kai ba kasuwanci kake yi ba kuma dan noman nan da muka dogara da shi ma ka ce ba za ka yi ba ba zan yi ba ai ko akwai matsala wallahi akwai matsala in dai ba za ka yi noma ba akwai matsala to ba gidana ba ne kuma ba ni ke da iyali na ba ai ba dole assalamu alaikum wa alaikum alaikum wa alaikum assalam barka da shigowa sannu da zuwa bismillah ka zo ka same ni ina ta bambami
da bacin rai Sannu da da zuwa. bakin ciki. Ina wuni. Lafiya. Ina gajiya. Ya yara. Ya iyalin. Bai sun fita ba. Sun fita sun je makaranta. Allah dawo da su lafiya. Amin. Sannu. Sannu. Yawwa. Ka gani firgi. Na ganka ko wanka bai. Ko wanka.